Ramadan Buz ya yi wasu kalamai marasa daɗi a wato sarki Ali Nuhu. Shi dai Ramadan Buz jarumi ne a Kannywood kuma darakta ne a Kannywood. Kun san me ya faɗa akan Ali Nuhu? To ku dakata a cikin wannan faifan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe. Amma kusan wannan tasha tana kawo muku supplement da Islamically masu kyau masu inganci, sannan kuma mu sari muke yi. In kai sayayya a gurinmu daga nesa za mu kai mu a duk faɗin Najeriya har da makotanta. Sannan muna da kalolin supplement kowane iri, sannan muna da na Islamically kowane iri. Sannan idan kai sayayya za mu kai ma shi. Sannan muna garin Karo, Kurmi Market. Ga namba nan 09063865632. Ku kira mu ko kuma ku yi mana magana a WhatsApp. Ramadan Buz an yi hira da shi a wata tasha inda ake tambayarsa shin Ali Nuhu shine mai gidansa saboda ana yawan ganinsa a cikin fim ɗin alaka. Sai ka da baki yake cewa shi Ali Nuhu ba mai gidansa bane, abokin kasuwancinsa ne kawai. Wannan magana da ya faɗa ta ba wa kowa mamaki, musamman 'yan Kannywood. Wasu sun ce haƙiƙa akwai wani abu a ƙasa, wasu kuma sun ce a'a wannan butulci ne. Sai ka da baki yake cewa shi mai gidansa shine Imrana. Ya baki yake ƙara cewa shi ba zai tsaya wani mutum ya amfani da ƙuruciyarsa ba don ya cimma kansa wata manufa ba, shi yasa ya ware kansa. Amma shi dai Ali Nuhu ba mai gidansa bane, kwata-kwata abokin kasuwancinsa ne kawai. Kuma inda ake cewa ya sa shi a fina-finai, shi ma kansa ya sa shi a fina-finansa. Sannan kuma shi ma ya biya shi, kaga wannan ai kasuwanci ne. Kuma ya ƙara da cewa mutane su daina cewa shi mai gidansa ne. Asalin mai gidansa shine Imrana. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar sanarwa da zarar mun ɗora shiri za ku gani. Cikakken wannan bidiyo zai zo a nan gaba insha Allahu.